ba gaskiya bace a bar bita ga shari'a kai dai a samu sa'a. Wata rana wani ba kawai ya laftawa jakinsa itace ya nufo gari don ya siyar. Yana yawo sai wani mutum ya kira shi ya kai ita gidansa. Da zuwan ba kawai aka cinikin ita ya sallama aka ce ya sauke shiga da shi cikin barda. Ba kawai na kunna kai zaure na biyu sai ji ƙanshin mai ya buge shi. Ya duba haka sai ga shi mai gidan ne aka kama masa abinci mai mai yake ci. Ga miyan nan sai mai kundin da kaza a bisa tuwon. Ba kawai ya tsaya da kayan yace yana kallon mai gidan nan yana mamaki. Da mai gida ya ga haka sai ya ce kai je ka ajiye icen ka zo mu ci kada ka sa kwari a banza. Ba kawai ya ajiye kayan icen ya zo ya zauna suka fara cin abinci. Kafin mai gida ya kai loma guda shi ya kai uku. Da ya koshi ya wanke hannu ya dubi mai gidan ne ya ce dan uwa dan Allah wacce sana'a kake da ka samu na arziki haka. Ni yanzu yau shekara 30 kenan nake ice amma daidai da rana daya ban taba cin abinci mai daɗi irin wannan ba. Mai gida ya ce ni duba nake yi. Bakawan na ya ce ni ina so in koyi duba na iya. Mai gida ya ce ka iya mana ai ba wuya. Bakawai ce don Allah biya min yadda zan yi. Mai gida ya ce sai ka sayar da jakan nan naka duka ka sayi riga baka da fara kasa ka sayi rawani dan kura da wando goje kasa sa'annan ka sayi wani littafin larabci da ake kira alfalaila ka kuma samu wani katako ka sa a rubuta maka a bizansa ni ne sarkin duba malam lamiri mai gani har hanji ka kafa kofar gidanka. Da kawai na ji haka sai tsammani gaskiya ne yana koma gida sai ya aikata yadda mai gidan ne ya gaya masa. Mutanen dan ƙauyensa da suka ga haka sai suka yi masa dariya su ne masa ba akan wannan wautar da yi. Gogon naka ko shi bai kula ba. Kullum da yamma sai ya dauko alfalailan ne ya rika budawa yana mimi da baki. Yau da gobe har ya samu wani shafi da ya buka wani ya buda kullum wanda ke da waɗansu zane-zane masu kyau. Ana nan ran nan wani makwabcinsa ya aza jakansa ita ya nufi gari. Yana isa sai tara ana ta jaji an yi wani attajiri sa ta jaka uku. Da mutumin ne ya ja haka wai shi ba a sai ta wurin attajirin ne ce akwai wani mai duba a ƙauyen mu wanda ake kirari malam lamiri mai gani har hanji inda za ka tafi wajen sa na tabbata za a iya nuna maka fara wannan. Sai tafi abin sai yana ta dariya. Attajirin nan da ya ja haka ya hau motarsa sai ƙauyen da malam lamiri yake. Da zuwa kofar gida ya ga an rubuta ni ne sarkin duba malam lamiri mai gani har hanji. Sai attajirin ne ya fara mamaki ya sallama. Malam lamiri ya fito yana rike da alfalaila hannu yana budawa. Attajirin na ya wada abin da ke tafa da shi duka. Lamiri ya ce zai mu tafi gidan naka mu gani. Da kira wani ɗan kannansa karami suka shiga motar tajirin suna zazzare ido don ba su taɓa shiga mota ba. Jim kaɗan zai gasa a garin. Haka kai su wani zaure can kusa da kurya gida aka ajiye. Suna nan zaune ba kawai na ta tunanin karyar da zai share an tambaye shi. Sai ga abinci a tajirin nan ya sa wani baransa ya fara kawo. Ko da ya zo ya ajiye ya wuce sai ba kawai nan ya ce wa kaninsa wannan shine na fari. Yana nufin wannan shine abinci na fari da aka kawo. Ashe ba wannan na makina ne. To yana kwa cikin barayan da suka saci da kawo kunna. Sai tsammani Lamir ya gane shi ne har yake cewa shine na ɗaya. Saboda haka yana wajen ƴan uwansa waɗanda suka gama kai suka yi sata tare. Yace ai na ga asirin mu zai tonu malamin na ya gane ni da na shiga da abinci. Ƴan uwansa suka ce ya kenan. Suna cikin shawara sai attajirin ne ya kiran guda ya shiga sai ba shi ruwan sha a rufe cikin kwano. Yace kai wa Lamira sauri. Yana ajewa ya bada baya sai Lamira ya ce wa ɗan kannan nan nasa kaga na biyu. Yana da ruwan nan abinci na biyu ne. Ashe shi kuma yana maƙe yana ji. Ya je ya ga ƴan uwansa da idan sai rai na fata. Suna nan suna shawarar gudu kenan sai attajirin ya sake kira. Bara na uku ya tafi aka ba shi ruwan wanke hannu ya kai malam Lamiri. Yana shiga ko da ya ajiye bata sai Lamiri ya ce wa kanansa kaga na uku ba. Wannan tafiya ta yi sa'a. Wato shi nufinsa sun yi sa'a tun da suka samu abinci. Baran nan na tsammani nufi yake ya yi sa'a tun da ya gane su ya koma ga ƴan uwansa ya gaya musu haka. Da suka je sai suka ce ko gudu muka ba mu tserewa. Abinda ya fi sai mu je mu kira malamin nan mu roƙe shi Allah da ma'aiki rufa mana asiri. Mu nuna masa inda muka ɓoye kuɗin mu roƙe shi ya nuna kuɗin amma kada ya nuna mu. Komai ya ce mu bashi sai suka tafi suka kira Lamir waje guda. Suka bayyana masa abin da suke ciki duka. Suka kuma nuna masa inda suka koyi kudin. Suka ce in yayi alƙawari ba zai tona su ba za su bashi fam 20. Malam Lamir ya yarda suka bashi kuɗi kulle ya koma zaure ya zauna.
da tajiri ya zo malam Lamira ya dauki littafi yana budawa can ya nisa ya ce a je wuri kaza a duba a gansu ko a ne ba ta ba ko da aka je aka tarar da su tip sai attajiri ya farin ciki matuƙa ya kawo fan 20 ya ba Lamiri ya sa shi cikin mota ya kai shi gida ya ce ko yaushe da ka zuwa suna kai sa da malam Lamiri ya ga gaji yanzu har ya kai ga fan 40 tsaba sai tashi ya nufi gidan mutumin nan da ya koya masa yadda ake duba suka gaisa ya ce baka sani ba dan kwana ashe dai duba ba shi da wuya jiyan nan sai ban 40 ga su da 50 kai kuma na kawo maka kasi ice na gode mutane suka ce wannan lalle ya samu sa hakika gashi ya tashi da fan 40 ris alƙalai suka ce hazi goma waziri daga nan sai sarkin sirka ya fara ya katsewa alƙalai magana ya ce kai mu ba mu san irin darajar nan taku ko ba a rubuta ba mu ba mu iya tunawa sai tashi ya karbi Allah ya goge rubutun da ke jike jefa sarki Abdurrahman ko da ya ga haka sai ya ce me zai ba dariya ba aka watsi da aka isa gida sarkin sirka ya ce wa Halid yanzu sai ka saki jikinka ko nasa sun fi daɗi in an kare sa'a da za mu koma gida in aka zo za a faɗi wanda ya yi ba na da a ce kai ne ba in dai ba a ce kai kafa ba sai dai a ce kuna daidai Halid ya ce ai dan wannan ba komai Allah da ya kai mu gobe ai dama masu karin magana sun ce ta safa ta rago rana ta yi sai mu mutanen sarki da gari yawa ya ka tare sai Halid ya kama aiki ya ce Allah baka nasara tunda nake ba da labari har yau ban taɓa ba da na ɓarayi ba ka san ko nayi babban mantuwa waziri ta tsaya mu ba mu san labarin ɓarayi Halid ya burwa ya kada bubuke ya ce ayya dan me kace ba ku san labarin ɓarayi a cikin labarukan nan na duniya har akwai waɗanda suka fi na ɓarayi da yan fashi shawa da mamaki waziri ya ce dalilin da ba na san sa da muna yara iyayen mu ka rika hana tsuntsaye ba mu labarin ɓarayi wai dan kada mu koyi dabarar sata ko da nake ba da labari kada kai tsammani zuba su nake so ban san abin da nake ba kafin ba da labari sai na auna wanda ko baya na ba za a zarge ni ba kansa ko da yake da yanci duniya ba a iya musu tunda nake ba mutane labari har yau ban taɓa ba da na mata ba dan tsoron yin mugun baki kuma ban da labarin annabi Suleiman na dan ba sau daya har yau ban taɓa ba da labarin wani annabi ba ko da suke duba a san suke a gare ni tsoron kada waɗanda ba sani ba su ji su ce sako nake shi hana ni takalan labaransu ko da yake sun fi komai daɗi in ko kana so ka bada labarin barayi sai ka bada na zamanin jahiliya waɗanda ko dabarun da suke suna satan an ga mutanen yanzu da idan su ya waye sai su yi mamakin yadda mutanen da ke yarda a yaudare su da irin waɗannan dabaru sarkin sarki ce wannan magana gaskiya ce waziri yana duban Hazik Tsurut ne masa dariya da Hazik ya ji haka sai ce ai ko da ma ni ba irin waɗanda ke ɓata halin mutane nake so yi ba waziri ya ce to ga man labari guda na ɓarayin lokacin jahiliya mu ji inda daɗi nan gaba fara in kuma daɗi daga wannan arube Hazik ya kaɗa kai ce haka nan labarin sarkin noma da 'ya'yansa a cikin lokacin jahiliya akwai wani manomi wai shi ɗan ani yana da 'ya'ya 3 maza babban ana ce masa Jimrau mai bi masa koso ɗan ƙaramin kwanomau da suka isa mutane sai ya tara sai ya ce yanzu ne kun gana tsufa saboda haka na yarda muku kowa ya shiga duniya kama sana'ar da za ta fice shi yau kun ga 1 ga watan sallah babba na sallame ku baɗi kuma 1 ga wannan wata an Allah ya sa muna numfashi ina so duk ku taru nan mu ga abin da sana'a kowa ta bashi na gafarta muku duniya da lahira Allah kai gama fuskokin mu da alheri yara suka je suka roki gafara ga uwayen suka fita ba su san inda za su ba suna fita kofar gari sai suka kai wata magama 4 nan kofar garin wata hanya ta nufi gabas wata ta nufi arewa wata ta nufi kudu ta yamma ko ita ce wanda suke bisa wato mai shiga gari da suka yi saurin sai Jimbawu ya ce wa kannansa mu tsaya nan kowa ya kama hanyarsa ranar nan kuma ta kewo baɗi inda rai ko ina mutum yake kokari walima ce masa nan mu koma gaba daya yadda muka fito saura suka ce Allah ne ya ba mu rai da lafiya suka yi sallama da juna suka rabu kowanne na hawaye mu kama hanyar da ta nufi arewa kwanci tashi na cikin tafiya sai shawarci ke bai san sana'ar da zai fada ba ya shawarar noma ya ga dan noma da bai tsaya gida yayi ba ya watsar da wannan ya shawarar saka ya ga ba iya jurewa taurin gindi
ya ce kiɗa ya gaba a iya haushi, ya ce tawa ya gaba a iya kwana layi, ta kowace sana'a ya kawo a ranza in ya wani abin da ya mata cika sai watsar. Ya gaji ya ce kai duk sana'a ta tawara karan gabana ita zan kama. Yana cikin tafiya kai tsakiyar dajin nan sai ga hadari ya kama kayan da na'in, ya rasa inda zai shiga ya fake. Yana yan duba ko ya samu wani ɗan kogo sai ga wata 'yar hanya a bi ta yana cewa in kaga hanya dai in ba ta kai ka gida ba ta kai rafi. Yana cikin tafiya can gabanin tasowar ruwa sai kai wani ɗan gida shi kaɗai kwal cikin daji. Ya yi sai sallama sai wata tsohuwa ta fito ta ce masa kai samari makwa kai hala ba ka san inda ka zo ba ne, nan gidan barayi ne, kama gabanka tun da girma da arziki kafin su dawo. Na wajen kama gabana ne na cikin wannan ruwa dan tafi wani naman dajin ya cinye na a banza, haigwan man tsaya nan yan uwana mutane su kashe ni, ko ba komai an sun kashe ni lalle sa rufe ni ko dan kalan musu wari. Tsohuwa ta ce to ga zaure nan zauna. Na murji da zaure da harɗe yana nan zaune jim sai ji tim barayin nan su dawo. Ga zakata su 14 rabta da suka ganshi sai babban ya ce kai samari daga ina. Zai amsa musu. Tsohuwa ta tsakkare ta gaya masa abin da ta gaya masa da tsohuwarsa da kuma shi abin da ya ce. Suka sake tambayarsa dalilin zuwansa ya kwace duk ya gaya musu har da yadda hanya ta kawo shi. Babban ya ce tun da yake haka ne ba mu cutar ka, gobe sai mu saka hanya kai gaba. Mun ce in dai ba kun ki yarda da ni ba nan nake zo zauna tare da ku. Dama na ce sana'ar da na fara samu ita zambi, tunda fasata ta fara bayyana gare ni ita zan yi. Dama baba ya ce komai muka so mi. Barayi suka ce ka iya sata ba fa sana'ar rago bace, ba kwata ƴaƴan kirki bace, ba ta kuma masu tausayi da jinkai bace, ba kwata masu gudun azaba bace. Sana'a ce ta tababbu waɗanda shedan ya mallaki zuciyarsu. In kana iya wato komai ya faru gare ka duniya da lahira kada ka yi kuka da tamu. Nomo ya ubansa ya ce ko ta sana'a yake so yi. Barayi suka ɗauke shi kamar yaran su, ko sai inda za su sata duk sai su je da shi. Sannu har shi ma ya zama gwani. Suna nan kasan sata ba ci dake wani ran nan sai rana ta ɓace wa sarkin su ya tare wani buzu wanda ya fi shi ƙarfi, wai shi yana takama ba abin da ke son sa. Buzu ya zare wuka ya daka sarkin barayi, wuka ta kare uku. Sarkin barayi ya zabaran masa, buzu ya zare takobi ya cira zai ɗauke kansa, ruwan takobi ya faɗi can gefe ɗaya kyangara. Da buzu ya ga amfani da makaman da ke gare shi duka ba wanda ya zai ce namiji yadda an kaci maganin karfe kaci na karfi ne, sai ya tube suka tada kuka. Buzu ya fi sarkin barayi karfi fat, ya ɗauke shi ya koli da ya buga ƙasa ya haye, ya take hannun ya kama kan kabi ya murɗe ya wuce bashi nan matacce. Da yan uwan suka komo makoyansu suka yi tsaron sarki ba su ya dawo ba, sai suka basau. Suna zuwa sai suka tare da shi kwance matacce, suka kinkima suka kai gida suka binne suna cewa yau rana ta ɓace wa ƴan masa. Ba wanda ya sake ko tuna shi balle ya masa kuka. Dama duk taron sakare ne kira mana shashasha an kaga barkace kutan wuta ne. Ko da gari waye sai suka shiga shawarar wanda za su yi sabon sarki, kowa ya ce shi za a ba. Daga nan sai tsohuwan nan ta ce ai wannan ba abin zafi ciki, sai ku fita tun mai jin kansa ku samu wani abu ku gwada wanda aka ga dabarar su ta cancanta a bashi. Barayin suka ce ai ku kina da gaskiya. Suka shiri kamar waɗansu mutanen kirki suka fita suka nufi gari, suka je bakin kasuwa suka zauna. Suna nan zaune zai ga wani mutum ya fito da jakar kuɗi a hannu ya nufi gidansa. Babban zai duba ƴan uwansa ya ce wanda da ya sace jakar kuɗin nan yanzu da rana ba da ya kashe mutumin nan ba, kun san ya isa ai masa sarkin barayi. Wani nan ciki ya ce wannan ai ba koja, banda aljini wa zai iya rabon mutumin nan da jakan nan yanzu da rana kiri. Ya dubi saura ce ko da magagaci. Saura suka ce dan dai takama sai da rai mutum zai sa kansa a wahala haka banza. Nan wace ni zan yi kokari da rashin tayi akan ba'ara. Ya tashi ya bi mutumin nan tinkis har gida ya samu wuri ya maki yana kallon mutumin nan. Ko da mutumin ya kai kofar ɗakinsa sai ajiye jaka daga waje cos ya ce matar ta kai masa ruwa bayan ɗaki zai taɓa. Ta ɗebi ruwa ta bi shi da shi bayan ɗaki, sai noma ya zo nan da na ya zure jaka ya gudu ya kai wa ɗan uwansa ya ce gata dama wuri ba mu so ba. Ya gaya musu yadda ya duka. Barayi suka dubi jaka suka yi ta al'ajabi. Daga nan sai wani mai tsananin hasada cikin zai ce
wannan ai ba kai komai ba, domin yanzu matar na can zai ta dukar ta ita ta dauke. Indai kai dabarar da ka kubutar da matan nan daga zargi, sa'annan kuma ka dawo da jakar, ba da kai da sarkin. Saura suka ce gaskiya ne. Daga nan sai Noma ya dauki da kaya koma, ya tafi kofar zauren mutumin ne ya shiga, ya tsaya na saurare. Sai ji mutumin nan na ta zagin matar, yana cewa lalle ta nuna masa inda ta kai, in ba haka ba kun su gamu. Da Noma da aka sai sallama mai gida ya fito yana zage ko da yazo zaure sai ga ka kudi hannun Noma. Ya bude ido yana duba, sai Noma ce mutumin da ka zauna rumfasa a kasuwa ya ko ne. Yace wayan ka maka jakar nan taka ce da ka manta hannu. A cikin gaya maka ya kamata ka rika lura da kuɗi, ba dukan mutane ake amincewa da su ba. Da sun fada mugun hannu ai da sun bata kenan. Mutumin ya bushe da dariya ya je zuciya ce gaskiyarsa. A miƙa hannu zai karɓa yana cewa bari in je in kawo maka tukuci. Sai Noma ya miƙa masa ya ce ina ba zan baka, a zo a ce ban kawo ba, ko ko a ce na kwance na ɗiba. Yanzu ba abin da ya fi sai ka shiga ka yi min yar wasiƙa shaida, ka zo ka kida in sun cika ka bani wasiƙar kai masa. Mai gida ce gaskiyar ka, amma ƴaƴan kirki irin ku ai ba a zargin su ga wannan. Da dai mu yadda kace ya ruga gida ya dauko ta wadata takarda sai Noma ya fice da jaka. Ashe sauran barayin sun biyo dan su ji yadda zai yi, kada ya musu ƙarya yaje. Da suka ga ya fito suka tare shi suna yabansa akan wannan hikima, suka nufi gidansu suka yi masa sarkin barayi. Da mai gida ya fito bai ga Noma ba sai ruga kasuwa ya tarar da mai rumfar da ya zauna ya ce yaron da ka aiko da jakar kuɗi na da na manta anan ya kai mun. Na ce ya miƙa mu, ya ce ba ya bani. Sai ne masa takardar shaida ya kawo maka. Na shiga gida ya ɗauko takarda da tawada, na fito ban gan shi ba, ko ya ga jan haƙuri ne ya dawo. Mai rumfa ce ni ban aiki kowa kai maka kuɗi ba. Wannan kuɗi ma za a kai maka da jakarka a hannu ka rabu da nan. Mai gida ya ce dai ba faɗa kamar haka ne. Mutanen rumfa suka ce kai ne mataimakon aljanu, su suka zace maka kuɗi suna son zauta ka. Wataƙila dama kuɗin ba na sosai ba ne, irin waɗanda aljanun nan ke kawo mutane ne. Ka kwasan irin waɗannan kuɗi ko ka same su sa gudu su koma ga mai suna asali. Mai gida ya ce lalle haka nan ne, ya nufi gidan wani malami ya kai masa laya dan kada ya musu. Suna na ran nan sarkin barayi Noma kamar wata 10 tare da barayin nan suka hana mutanen karkarar nan sakar da sata. Da abin ya yawa sarki ya bincike ya samu labarin inda suke, sai ya shirin yaƙi tab haka da kaki makoyarsu da dankare. Dakaru suka kewaye aka sawa gidan wuta, barayi suka yi waje aka bi su kama aka bubbuge aka daure. Sarkin barayi Noma kuwa da ya samu wata yar kaba ya balla da gudu, kutara ya musu bantin kawo. Wani dogari mai kili ya sake shi ya bi shi ya sa doke banke shi, ja irin naka sai laya aka neme shi kasa ko bisa. Ya sulale tafiyarsa yana haki ko riga bai tsira da ita ba, daga shi sai bante da mayafin da ya kwanta da su. Dama dan ya faɗi kan kaba lokacin tafiyarsa gida yayi, saboda haka ya samu yar sanda ya tasawa garin su. Gashi nan ba sutura, ba ku abin sayan tuwo a hanya, saboda haka gogan naka sai rika buzge. In ya tarar da maciya sai ya tsaya ya ce a sa masa abinci na taro ko na kwabo biyu. Da ya ci ya koshi sai ya tashi ya ɗauki sandar sai ya saba zai wuce. Mai tuwo ta tambaye shi kuɗi sai ya zura a waje ya ce biyo ni ki karɓa, kama ya tsere. Haka ya ta yi har ya isa gida. Sarakuna suka ce a sai haka labarin barayi ke da daɗin ji, waziri ka hana a gaya mana su. Waziri ya ce dama akwai abin da ya fi labarin barayi daɗi. Waɗansu ne dama ba su iya ba da su ba, suke faɗin waɗanda za su yi abu akwai sata. Kamar irin wannan daga farko ya yi kyau, amma daga baya ya so ya koma yadda ba mu so ba wajen sata jakan. Amma duk da haka ba laifi, ya yi ɗan dama. Hazin zai ci gaba da ba da labarin su Jimrau da Gosau. Alƙalai suka ce bari haka nan, waziri kuma ya ba da wani sa'an nan gobe ka ci gaba. Haziki ce to waziri gare ka ci gaba. Waziri ya fara da muguwar rawa gwamnatin tashi. Akwai wani sarki wanda ke da wata jakadiya wadda ya amince da ita iyakar amincewa. Kudin sama duk ita take ajiyewa, in yana son wani abu sai ya aika kawai ta bashi. Suna na haka kullum in an yi lissafin kuɗi sai ga suna saurin karewa. Ya lissafta duk abin da ya kashe cikin yini, ya samu kamar fan 2. In ya shigo ya tambaye ta sai jakadiyar nan ta ce fan 5 ko 6. Da abin ya da sarki, amma bai bayyana mata ba, dan ya tabbata ita dai ba ta daukar ko anini sai fa in ya bata.
saboda haka yace mata daga yau zan rika karɓar kuɗin nan sau ɗaya kullum, in zan karɓa sai in karɓa abin da zai ishe ni bukata gaba ɗayan ajiye cikin aljihuna, gobe kuma sun kare ki ba ni waɗansu, ba zan aiko kowa ba, ni zan zo da kaina. In na zo sau guda ki rike shi kenan, ba na sake dawowa ran nan. Jakadiya ta ce Allah baka nasara, ni ma haka na fi so don huta da lissafi. Sai kuma mu kayyade yayin da zaka rika zuwa dan kada rika fita wani wuri a lokacin. Sarki ta rika zuwa da isha sa'ad da na shigo gida dan su kwana wuri na, da gari ya waye zan fita fadanci ba wata tsawa kenan. Kuma ke kya son ki rika bani yayin nan, dan na san sa'an nan ba inda za ki ce kina son zuwa balle in tsare ki. Sai kuma lokacin ba waɗansu mutanen da za su fitine ni. Jakadiya ta ce to shikenan Allah ya baka nasara, sai a fara tun yanzu. Nawa zan baka sarki ce ba nufin biyu, ta bashi sa aljihu ya shige. Ashe da abin nan da suke faɗi a kunna wani ɗan barga ne, yana lafa yana ji. Da sauki shige ya koma ya kwanta duk ba sani ba kuma ashe da ɗan bargan nan ne ke zuwa wurin jakadiya yana karɓar kuɗi yana cewa sarki ne ya koshi. Da yake jakadiya ta san an amince da shi, ba ta ban sawun abin da duk ya faɗi. Yau da ya an gane hanyarsa tashi an kashe ta, sai da ya kume sai ka ce an hana shi gadon kuɗin kakansa. Ya koma kwana da kwanaki yana tunanin yadda zai yi ya samu hanya daga wannan alkawari da sarki da jakadiya ya rasa. Yana nan dai kan tunani har ran da ya samu wata dabara. Kasan na gaya maka shi ke sata kuɗin sarki, kasan wanda ke haka ba zai yiwu ya zo na ba kuɗi ba, saboda wannan ya lura kullum sarki baƙaƙen kaya ke sawa an zai fito fadanci da dare ya sha turare ɗan goma. Saboda karan nan da ɗan barga ya ga garin ya fara masa kurkutu, sai ya ɗauki sauran 'yan kuɗinsa ya tafi kanti ya so tufafi irin waɗanda sarki kan shiga da dare. Ya so turaren nan ɗan goma ya dawo gida ya ɓoye. Da dare sarki na can waje na fadanci, sai ɗan barga ya tashi ya sanya kayan nan ya bulbula turaren yana ba ɗakin da kariya. Koyin sai durkusa suke suna gaisuwa, turare kwa duk ya gume gida gum. Da ya sassa sai tarar da jakadiya abinka da tsafi, har ta sa kai dan ɗakin ta barci ya fara ɗiwanta. Ya matsa ya bubbuga kofar kwas kwas kwas, da haka ga sarki na yi in ya tara tana bacci. Jakadiya ta tashi fari digigin barci, ta buɗe ɗaki ta lunkusa ta ce Allah baka nasara. Yanzu nake shin gida ashe har bacci ya ɗebe ni. Nawa zan kawo? Dan barga ya ce yana wani kumburi wai shi sarki fan 5. Jakadiya ta ce fan 5? Halama gobe za ka sallama mazanjan sarkin kudu. Dan barga ya ce ina da niyya haka, dama gashi kullum yana tare da sarki, ya saba da jin irin maganarsa, gashi kuma gunin kwaikwayo. Jakadiya ta kirgo sule 100 ta mika masa, ya sa jiwo yana waje. Jakadiya ta ce har yanzu ba ku tashi ba? Dan barga ya wuce bai ko amsa mata ba. Je tuɓe kayan nan ya ɓoye ya shige cikin yan uwan sai kwanta. Gabansa na ta faɗuwa kada sarki ya sani ya yanka shi. Ya dawo kenan sai aka tashi daga hira. Sarki shiga gida yana da ɗakin jakadiya ya ce mata manufan biyu, kai zule 30 ma dai sun isa. Jakadiya ta ce Allah baka nasara, yau hana ma baki ya kai da yawa, na ga ka saba yadda muka shirya za ka rika zuwa sau ɗaya. Sarki ya ce to sau nawa na zo? Jakadiya ta ce sau 2 kenan mana ko, yanzu baka zo ka karɓi 5 ba. Wato ya fanshi da kenan fa ka karɓa da sai 10. Da jin haka sarki ya san abin da ya auku, lalle wani ya yi irin shigarsa ya zo ya karɓi 5. Gashi ba wanda ya wuto su sa'ad da suna hira, saboda haka ya san ba shakka 'yan bargarsa ne. Amma da yake yana da wayo baya son ya tona maganar kada jakadiya ta kwakwazo har barawan ya ji ya boye, sai murmushi ce na karɓa so 10 na ce ko nawa ne, ya wuce fu kamar yana fushi ya waje. Ya ce a ransa hakika wanda ya wannan aiki yanzu yana can kwance gaban sa na faɗuwa. Inda cikin 'yan barga ne barin tafi inda suke kwana kira su, wanda na gaba shi nan shine farawa. In kudu suna nan wanda na taba na ji gaban sa na faduwa, shi zan tuhunta gobe. Sai ta saba 'yan barga ya tarar da 'yan barga duk sun yi kwance wani suna barci suna ɗiban iska. To ana kwadu saboda aka yi kira duhun su da yake gani ya ga 25,000 iyakar su kuke nan. Sai bizu yana sa hannu a kirjinan su yana tun yadda gaban kowa ke, har ya kawo kan ɗan bargan nan da ya sata. Ashe dama idan sakuri yana ji baya bacci, yana kuma kallon sarki a sace. Ko da sarki ya tunkaro wurinsa sai tsoro ya ƙara kama shi, ga tsoron abin da ya yi ga tsoron sarki ya nufo shi, wataƙila ko zai gane shi. Sai gaban sai ɗauka ɗar da sarki dawa ƙirjinsa ya ji haka
sai gane lalle shi dai ne barawa. Sarki na tsammani barci yake yi kokarin ya duba fuskar sai ga kowa ne to ba farin wata shi ko baya son kawo fitila dan kada ta da wata hatsaniya cikin dare. Saboda haka ya dauki almakashi masa yar hana sallah kyas a gaban goshi yadda zai iya gane shi. Ya koma gida abin sai shiga wuce wasu kilo ya sai dan bargan ne ya tashi ya samu almakashi ya bi ɗan uwansa duka ya musu ki sallah a goshi daidai da nasa. Da gari ya waye suka tare suna wanke ido wani dubu fuskar dan uwansa ya waje da dariya ce wani har ka fara ki sallah. Daga nan muka fara kuturu ya ga mai kazi wancan gudan ya dube shi ce wata ki sallah kai dai da baka neman kafir cewa ai gashi nan ka tsayar tun takala ta kai dan nuna mutane ka kama hanya to sun gani. Sai wani kuma ya dubi wani ya ce ai ba ku kaɗai ba ku kaɗai da ke sallar har da wani ku dube shi ku gani. In wata jaraba ce shi ɗin ya saukan muku da ita haka sai mu ce Allah ya taimake ku. Mu dai muna ta da mun tsira ya tofar da mugun yawo tab. Ashe wani can kuma ya hango fuskarsa sai ya ce kai da kake tofar da yawo na ƙarya baka gana ka nan ba ko ko dan an ce gwano ba jin warin jikinsa. Wannan ya tashi da faɗa ina yake ya harare shi ce a to ko kai ba an ce mutanen dambale su je aiki ba ka faɗi ashe kai ma ka bi tafarkin su ne gaskiya kake faɗa. Saura suka dube shi suka ga haka nan ne sai suka ce a yau lafiya kowa ya shafa goshinsa sai ji dan aski sare suka yi ta hannuwa. Kan barkan ne ce ba kowa ma askin dare ne ba ku san aiki jahili ba. Saura suka ce gaskiyar ka shi ba shi ne ba. Suna nan suna ta kakaban yadda ya bi su 20 duk ya musu abu ɗaya sai ga sarki ya fito ya ce su yi wali suka yi ba su san abin da an rala ba. Ya koma gaban su fara duba hannun da zai yi sai zaki sallah goshin na farko sai kama hannunsa zai wuce da shi cikin gida a je tuhumce shi in ya ƙi faɗin gaskiya yanka shi sai kyan da ido hango wani kuma da goshi a skakke ya juyo nan da na ya duba da kyau sai ga ashe dukkan su kowa na da ki sallah goshi. Abin ya bashi mamaki har ya murmushi dan ya gane abin da ya faru. Zai magana sai ga ba shi da amfani ya tada hankalinsa da hankalin barorinsa a banza ba ko zai gane baran ba. Daga tunda al'amarin yake haka masu karin magana ko sun ce da muguwar rama gwamnatin tashi sai duba yan bargati wanda ya abin da ya sa na holan takunan ya san kansa ya kuma san abin da to ya san da sani ya yi ɗauran yanka. Allah ya taimake shi amma ya sani ba in ya kuskure ƙara yin wannan kuru asirinsa na tuna ba kullum ake kwana a gada ba shikenan ku tafi. Yan barga suka watse suna tambayar juna ba wanda ya san abin da ya faru balle su gane jawabin sarki. Shi ko wannan dan bargan ko da yake ya sani da shi ake ba dama ya furta ya kansa in ba furta yana so ya aiki da cikawa gidan maki udu ai da kara kan nuna har ya ce ai gashi kai ma labarin barayin ka bayar amma da wanda ke yiwa akwai kwaya wannan naka ya fi kowanne sauki. wanda zai magana alƙalai suka ga sun kyale su suka fara gardama har magaraba ta yi ba tashi ba sai suka ce to ya isa hakan na an yi kiran sallah duk mutanen suka watsa. waziri ya sa aka yi toye aka kai wa hajji ya ce watakila ya gaji da wahalar tawowa kullum. kashi gari kuma da azara aka sake cika bakin aiki hajji ya haye bisa wani ɗan tebur ya shiga sana'a zai ci gaba da bada labarin da ya fara na 'ya'yan sarkin noma da suka fita neman arziki. jiya ba da na nomau yau kwa zai ba da na jimrau sai ya kama labarin jimrau ɗan sarkin noma na biyu. jimrau kwa da ya bi kudu yana cikin tafiya a kwana a tashi har ya kai wani ɗan gidan gona cikin dokar daji ya sallama aka amsa sai ga wani ɗan yaro mai shekaru kamar 7 ya kunno kai ya fito. jimrau ya dube shi ce na mai gida. yaro ce me kake so da shi? jimrau ce kai da yi min sallama. yaro ce me kake so na ce ni ne mai gidan. jimrau ce dan Allah samari shiga kai min sallama ka san na wuce wasa da kai. yaro ce wato kare na ko wallahi ni ne mai gidan tambaya abin da kake so ka duka na rantsi. da jimrau ji haka sai jikinsa ya sanye ce yaron to in ka dan na zo ruru malam da safan wuce. yaro ce shigo mana wa zai ki bako. jimrau ta ce kai shi wani ɗaki ya ajiye kayansa duk gabansa na faɗuwa sai duba gidan nan ba alama kowa ya sake duban yaro ce dan Allah samari kai kaɗai ke gidan nan ko ku iyayenka sun tafi gona ne suka baka tsaro. yaro ya ce kana tsammanin kamata ya rantsuwa kan karya. da jimrau ji haka sai ce in ka yadda na ji dai na huta ina son kara gaba.
yaro ya murmushi ce ka ƙara gaba ina cikin wannan dare ko da safe ka tashi kafin ka tarar da gari ka kai azhar an tsoro kake ji dan na ce ni ke da gidan kada wani abu yige ta ka Jimrau ce to shikenan ya kanne zauna da suka gaisa yaro ya tambaye shi inda ya wasinke Jimrau ya ga masa labarin abin da ya baro gida duka can da dare yaro ya kawo nama soyayye suka ce ka abinci kuma iri suka nada da abinci sabo amma Jimrau bai san sa'ar da yaro ya yi shi ba bai koga wani ya kawo masa ba zai tambaya yaron ya kwabe shi ce tsaya babban abin da bana so shine tambaya ya gani iya karewa Jimrau bai sake cewa komai ba da gari ya waye Jimrau ce zai wuce yaro ya rarrashe shi cikin ranar nan yaro ya talallaba Jimrau ya zauna tare da shi tun da yake da ya ce neman arziki zo Jimrau yadda ya zauna sannu yaro na lallabarsa har suka zama jiki ga abubuwan mamaki Jimrau na so ya tambaya yaro ya kwafe shi tun da fari wasa Jimrau samu kamar wata 10 gidan da aikacen da yaron nan ke so ya yi masa ya yafe masa gidan kaf ya masa zaure sabo ya kara masa wata shigifa ya kara masa taska domin ajiye abinci ya debo gidan nan duk ya gyara da watan nan 10 suka cika ya tambayi yaro yana so ya sallame shi kuma garin su ya gaya masa yayi wa ubansa alƙawari bayan shekara guda zai koma yaro ya masa godiya mai yawa ya kawo kyanwa ya ba Jimrau ya ce ga arziki nan na sallame ka ko da yake Jimrau ya rena wannan yar kyanwa a ce wai ita ce sakayya aikin nan da ya duk da haka tsoron al'amarin yaron nan ya sa ya nuna alamar renuwa ga fuskarsa yi masa godiya mai yawa sai ka ce jaka guda ya bashi a ɗauki kyanwa zai tafi yaro ya ce tsaya na yi tsammani za ka rena kyan wannan ne amma yanzu da na gaba ka rena ba kai murna da ita zan gaya maka da amfanin da za ta maka da kuma inda za ka je da ita ta maka amfanin to akwai wata dodanniya wadda take tare fataki tana kashe su ta cinye ta kwace kayan ta tara dukiya mai yawa da kuɗi jakunkuna a gidan jibge yaro ya kwashe labarin dodanniyan nan da yadda take rikida ya ga Jimrau ya kuma gaya masa da wanda take ya bashi dabarun da zai duka kan wannan ta taimake shi ya samu nasara ga dodanniyan nan ya kashe ta kwashe dukiyar da ta tara Jimrau godiya ya shirya na da wannan da dodanniyan take yana cewa ransa mahaukurci mawadaci dai abin da yaron ne ya faɗi gaskiya ne bana wannan dodanniya ta zama daga manta da abokan tafiyarsa suka kullum yana fama da ɗaukar kyanwa sai suka ce masa me za ka yi da kyan wannan ne girin haka kullum Jimrau ce idan matambayi sai suka shafa masa lafiya da suka kawo mararraba zuwa gidan dodanniya suna sauri su sarare su wuce sai suka ga Jimrau ya ɗauki hanya ya nufi gidan abokan tafiyarsa na mamaki sai suka ƙara mai kada wani abu ya same shi ya ce ya san su da ya satungar da azahar sai na fi gidan dodanniyar da yar kyan wannan tana koyi ta kan hanyar yake ganin kasusuwan mutane bargaja ya sallama dodanniya ta fito haƙoran nan zago Jimrau durƙusa ya gaishe ta tambaye shi inda za shi da inda ya fito tana murna tana lashe-lashen baki tana cewa maraba ga sashi Jimrau na cewa ta dube ta yace dama gare ta yazo tun daga ƙasar Sudan ta tambaye shi abin da yazo nema garin tun daga can Jimrau ce labarin ki ne fatake ki barbadawa ko ina har ya kai Sudan suna cewa wai kina iya rikida komai kike so saboda haka ne nazo in gani ko gaskiya ne dan an ce gani ya kore shi ni ban kula ba da ki kashe ni muddin dai naga abin mamaki dodan nan ta ga haka ta san shahara ta ba inda bata kai ba sai ta yi kyakkewa ta dubi Jimrau kuma ta ga alama yayi mai sai murna ta kara kashe ta sake duban sa tace to kada fa ka ji tsoro kai din ma yanzu ka ga abin da kake jin labarin sa duk ya baza a duniya jiya da kaji an faɗi labari na sai abin da aka rage ni ce dan da ƙwarya dodanniya uwar dodanni nan da nan ta girgiza jikinta sai ta zama giwa shirma cikin zauren da suke ta sake girgizawa sai ta zama zaki sai kura sai kona sai kanki har da su jimana a ta gama ta koma mutum sosai yadda take da Jimrau dube ta ce ai wani abu sai me yanzu kina iya rikida kananan dabbobi kamar su bera ko dodanniya ta ce har beran me kuma ai rikida giwa balle bera sai ta girgiza jikinta ta zama bera daga nan ta zama bera sai Jimrau ya farar da saki kyan wasa inda yaron ne ya ga masa ko da kyan wata ga bera sai ta tsalle ta kama shi ta kashe ta cinye ko da ta cinye dodanniya sai ji gidan ya dauka Jimrau babu kuskure kai nasara da ya haka da har ya sha jinin jikinsa sai tuna yaron na ya riga ya ga masa kaza ko
saboda haka ya tashi ya kutsa kai cikin gidan ya kwashe duk abin da lalataccen nan ta tara, kaya ne, kyankyan ne ga sunan cike da wani ɗaki, ga wani ingar makili, ga jakai kamar 17 ya dubga musu kayan nan. Ya shiga yadda take boye kuɗi ya tarar da zores, ka yabi kayan gidan nan dai ko allura bai bari ba, ya dora jakunansa ya haye dokinsa barde ya kora su ya nufi gida yana waka bukata ta biya. Waziri ya ce a gaishe ka, wannan shine irin labarin barayin da muke so. Sarki Abdurrahman ya ce wannan ai ba labarin barayi bane. Waziri ya dariya ce Allah ya baka nasara. Me ya raba damba da fada? Kudin nasa ne? Wannan ma ya hubara barna. Baicin sata ma har gaji ya yi kisan kai. Mutane suka bushe da dariya da aka shiru, shi kuma waziri ya shiga ba da nasa labarin wani makaho. Habubu akwai wani makaho wanda ake kira bakin makaho. Dalilin da yasa mutane ke kiransa haka domin wayan da Allah ya zuba masa ne. Kullum in yayo bara baya fatar da kudin hawofi zai samu wani wuri sai ta tarawa har dai kudi suka yawa. Ranar Juma'a da ya dawo sai kwazo kudin sa duka ya kidaya, sai ga har sun kai fan 3. Da yaga sun yawa haka sai ji tsoron kada ya bar sa bukkarsa wani ya zo ya sace. Saboda haka ya ta neman inda zai kai su, daga in ya ba wani ajiyar sa kuwa lalle za a zalunce shi. Yana cikin tunanin yadda zai yi da su sai ya tuna ba inda ya ajiye su sai a masallaci. Dan ya sani lalle ba farawon da zai tsammani akwai wani abu a masallaci banda buzaye da gorunan alwala. Yanzu in ya tafi da azhar lalle ya samu waɗansu suna sallah, saboda haka ya bari sai da rana ta tsaka sa'an ne ya ɗauki kuɗin sai ya sa aljihu ya tasa masallaci. Da ya sabi zame ba sai gindin minbari ya tsaya tsir ko ya ji motsin wani bai ji ba, sai ya ce a ransa lalle ba kowa. Dama me zai kawo mutum masallaci da rana tsaka haka? Ya shafa ya kwakwale ramin gindin minbarin da ya zuba kuɗin sai ya tafi, yana faɗi a ransa ina da minbarin nan shine shaidata, ba a dai motsa shi. Ashe da abin da makahon ya aikata wani maɗinki na nan yana wuridi yana kallon sa. Wucewar makahon ke da wuya sai maɗinkin ya katse wuridi ya ce bukata ta biya. Allah ya karɓi roƙona, ya tashi ya tone ramin ya kwashe kuɗi ya tafiyarsa. Kashe gari wani attajiri ya fidda zakka, bakin makaho ya samu kamar Sule 5 sadaka. Sai ne masallaci da karamin ɗansa na ja masa gora, ya bar shi waje, shi ko ya shige ya lalaba minbari ya tona gindinsa ba kuɗi ba dalilinsu. Ya saurara ko ya ji motsin wani bai ji ba, sai rike baki ya salati ya ce ba komai, inda kuɗin na halali na ne, ai ba su bata. Ya mutu ya tarar da ɗansa ya ce masa, kai da muke zuwa nan baka lura da wani na duban mu yana dariya ba? Yaro ya ce ba wanda na gani yana maka dariya sai san da maɗinkin nan da baya ba mu sadaka mun je bara kasuwa. Nan wajen kofar gidan sarki muka wuto shi, da na waiwaya har gwalo ma na gane maka. Na tsammani abokin wasan ka ne ya sabance maka komai ba, dan ka hana na tsalma baki cikin sha'anin manya. Makaho ya ce yaro, to kai wajen sa. Yaro ya ce to, ya jagoran ubansa har rumfassan da maɗinki a kasuwa. Suka tare ya dawo daga yawo, ko da ganin su sai san da ya ce baƙin makaho me ya kaka nan ne yau, ba kuma maran Juma'a ba, ko dai makafin nan kun damu mutane da bara. Makaho ya dariya ya ce kai sanda, ina dan kaɗai muke zuwa kasuwan nan lalle da mun mutu da yunwa. To yau ba bara na zo ba da kareyarka, magana ce gare ni da kai fito ka ji. Sanda ya fito suka koma wuri ɗaya, bakin makaho ya ce tuntuni nake son baka shawara na dakata tukun a ƙare rigimar zakka mana. Yau kuɗin da nake tarawa na bara yanzu na ga sun yi ɗan yawa, saboda haka nake so in ka yarda in baka so ka rika juyawa kana sayin yan kayayyaki kana siyarwa, kaga da ni da kai duk sai mu amfana. Yanzu dinki baya ciwa da damuna, dama ka bar shi sai kaka. Yau ma can inda nake ajiya na tafin kai waɗansu yan fan guda da na samu wajen zakkar da attajirai suka fidda jiya, na tarar wurin da na ajiye kuɗin akwai mutane, saboda haka na bari sai rana ta take tsaka sa'a da kaba ta ɗauke na tafin kai waɗannan. Kuma ina ji abin da na samu daga waɗanda sarki zai fitar, zan koma ma'aji na ɗauki waɗancan gama an kawo maka. Kai na ga kana iya riƙon amana, shi yasa na baka. Amma dan Allah kada ka ci amana ta, ka san kowa ci amana wani, Allah ya ci tasa. Sanda baɗin ke ji haka sai murna a ran sai ce subhanallah, ai tsakani na da kai babu cin amana. Kai ne watakila baka sani ba,
ana ji labari da tsohona da tsohon ka sa'ad da suna yara ba abin da ke raba su. To gobe da azhar ina nan na jiran ka. Bakin makaho ya ce to Allah kai mu. San da ya raka shi suka sallama, yaro ya jagoran ubansa suka nufi gida. Da wucewa sai san da yawa makaho gwalo daga baya ya ce a ransa, bari in je yanzu in mai da kuɗin nan fan 3 a masallaci. Idan an jima da ranar aka bakin makaho ya kai fan gudan da yake bari ya tarar da waɗancan. Idan ya kai waɗannan wato sun cika fan 4 kenan. Da magarba sai lababan kwashe su duka, zuwan sai tura mai yi ta dinki. Kafin kaka kuwa ai lalle sai yake kin shi cikin ɗan uwana ina ke tare. Wanda na zai dauki kuɗin ne ya kida ya ga ashe ma jiya har ya sayo matansa zannuwa na zule 10 daga ciki. Saboda haka ya tafi samu rancin zule 10 ya gama suka tashi fan 3 daidai ya kai inda ya tono su a masallaci binne. Yace ashe dai ba shakka abinda mutane ke faɗi gaskiya ne, dare daya Allah kan yi bature. Duk wannan baiwa da ubangiji ya min yau in samu fan 4 ba sai ba sayarwa. Ya kama hanya tafi. Da rana sai tsaka bakin makaho ya koma masallaci ya tona mumbari sai ga kudin sa fan 4. Ya godiya ga Allah da ya nufa wannan dabara ta su tafita. Ya kwashe koma gida. Magariba na yi sanda shi riga liman zuwa masallaci. Da aka yi zalla aka kare sai kama wurdin ƙarya don mutane zuwa su bashi shi ko ya tone kudin. Da ya ga duk an fita sai tashi nufi nufin bari ya tona bai ga komai ba. Sai duk ran sai ɓaci ba dan batan zule 50 din nan ba, amma dan zule 10 nan da ya ranto ya cika. Da zai fice ce kai me ma zai bata mare ga wannan, dama na dauke su zunubin da zan kwasa na wannan bawan Allah. Ai ubangiji kadai sun yaka. Ya wuce yana tunanin abin da zai yi ya biya mutane su le 10 su. Da gari ya waye ta jiran bakin makaho har azhar ta wuce bai gan shi ba. Sai tashi bin shi gida ya ce na zo bisa ga maganar da muka kulla jiya ne. Ka san ne ba na san nace in koma in ci a. Bakin makaho ya ce ai ma yadda kake dinnan haka ne. Kudin na zamani ke da ban alajabi. In ka duba inda ka ajiye su wata sa'a sai ka tarar da su zan tafi yawo. Da yanzu ba zan kai maka sai na tarar da duk zan bata shan iska ba ko daya. Sai ko an sun dawo ka ganna da su. Yaji bakin makaho ya tasarwaye masa ba sai fushi ya haura takalman sai tafi yana ci. Mutanen duniya da yanzu turawa sun bata su da wayo. Ko ina ka fito musu suna maƙe suna kallon ka. Waziri na ƙara ba da wannan labari sai ga wani mutum ya zo a su kwane ya faɗi gaban sarkin sarka ce a shekaran jiya da Daudu ya hau kili za shi kilisa sai ya miƙe kadi har ya karya hannu. An tafi neman malam jiya mai ɗori an tare ya yi tafiya sai ɗansa aka samu ya ɗora shi haka na karkace. Da mutane suka ji haka sai duk aka yi tsit don Daudun nan shine autan sarki ba wanda yake so kamar sa. Sai waziri akwai ce a'a ashe da nace a aika maka kada ka bar masa dokin nan komai nace wanda yayi kin kula kai to ba komai inda ka ba abin da nace. Sarkin sarka ya harare shi ce dan Allah ka rufa mana baki nan da magana ban haushi kada ka san fade ka ko na zo da shi ko ban zo da shi ba ai lalle in Allah ya kaddara zai kare sai ya kare. Sarki Abdurrahman ya ce kada ka kita wazirin nan na bari ya taimake ka kai ne baka san shi ba. Da waziri ya wuce aka dera rashe shi ce to bari in je in kawo maka taimako irin nan. Sai tashi far jin kadan ya dawo da waɗansu ganyaye ba sarkin sarka. Yace a je a dafa su a rika tsoma hannun cikin ruwa kada a sake neman wani mai dori har kwana 3 magani. Aka sa mota nan da nan ta dauka ta kai. Da aka koma gida mutanen sarka suka yi ta mamakin wazira ku. Har yace ba komai rigima ce amma ku tuni na ga muku. Yau da gari ya waye har za a huta da jin labari dan wannan bakin ciki wazira akwai ce ba komai a ci gaba. In an dakata ba a tawakkali kenan ba. Dakatawa na sawa ya warke ne ko ko tana sa ya ki warkewa. Sarkin sarka ya ce gaskiyar ka waziri ka ji kai dan tsuntsuwar zaka ba da mu. Yanzu ba zai ce to bismillah. Hazi ya gyara murya ya ce shekaran jiya na fara ba ku labarin sarkin noma da ƴaƴansa. Na ga muku labarin nomau da ya koyo sata. Jiya kuma na ga muku labarin jimrau da kyan wasa ta kashe dudanya. Har saboda mutuwarta ya samu kaya mai yawa gidanta. Yau zan ga muku labarin babban su Kosau. Labarin Kosau dan sarkin noma na fari. Kosau ko da ya buga ba yana cikin tafiya kwana a tashi ya kai wannan gari ya wuce kai wannan gari ya wuce har Allah ya kai shi sabon birni. Da ya sassa garin na zai tambayi gidan wani mai harka ya je ya barantaka sai wata zuciya ta ce masa kai Kosau
gadin gida lalagarago ko ya bar gida ya bashi. Saboda haka ya tambayi gidan sarkin noma aka kai shi ya sallama ya shiga. Suka gama gaisuwa da sarkin noma ya kwashe abin da ya rabo shi da gida duk ya faɗi. Da sarkin noma ya haka sai ya ce to abin da ka faɗi haka nan ne, zama da ni ba zai maka wani alfanu ba, dan ni ma manomi ne, ka kusa riban noma sai mai hakuri, kuma da ubanka na son ka kai noma ai da ya barka wurin sa. Abin da ya fi kyau sai ka sake wata sana'a, dan in ka zauna waje na an yi ba ya bacci nan juyin ga ta fara. Wasu ce ni dai gare ka zan zauna, arziki duk ga Allah yake. Sarkin noma ya ce haka nan ne. Suka zauna nan da Koso ya bauta masa iyakar zarafi. Da suka samu kamar wata tara sarkin noma bai ga Koso ya masa wani abin Allah wadai ba, koda da rana ɗaya. Sai ran nan ya kira shi ya ce ai kwa lokacin koma ka gida ya kusa ko. Koso ya ce zuwa 27 ga watan nan nake son in harama. Lokacin ne sarkin noma ya ce yau wata tara kenan kana bauta min, rana ɗaya ko baka yi min wani abin tashin hankali ba. Tun da ka fara yi min aikin kana ko ta rana ba abin da na gani gare ka fan 8 da 10. Yanzu ka zaɓa ɗaya. Ina da wani ɗan uwa mai ba fatake sa'a in za su kwanta, in kana zuwan kai baka sa'a sai ka kai masa fan 8 ɗin nan da 10. in ka fi son kuɗin ka gasu Allah ya gama fuskokin mu da alheri. Koso yace tun da yake haka ne baba, na fi son a bani sa'a. Ai malamai sun ce sa'a ta fi manyan ka. Sarkin noma ya ce ka fi son sa'a? Koso yace yi. Sarkin noma ya tasa shi gaba ya kai wajen kanan nan nasu wanda ake kira Malam Lamiri, ya ga masa da abin da suka yi da Koso. Da Malam Lamiri ya haka zai dubi Koso ya ce ai ku kai ka sada samari, karɓo kuɗin ka tafi, wai abaka ya wuka za a kulki. Koso ya ce ni dai a raina na fi son sa'a, sai dai na fawwala maka abin da ka ga yafi shi zan bi.